Shi fa danwa gaba ɗaya tsinduma ne a cikin tunanin anti. Mu ma ji da wannan, rike ka ga. Danwa. Kai. Ya kawai kake ta wani sassan baɗarsa, cikayi. To kai me naka a ciki? Ka je mana kawai kai aikin ka. Fece. Ni ba irin waɗanda za su nutsu bane yayin da ake rashin adalci a gabana. Makabcin rashin adalci ne ni, cikayi. Kar ka shiga abin da bai shafe ka ba dan uwa. Kawai ka je. Kai, duk wani abin da ka gana yi ga cikin sa to ka sani cewa hakan yana nufin ina bukata ne. Ka fahimci magana ta? Kana nan kamar kumburarren sa. Kai. Wayo. Gaskiya fa ka san mudu. Mu je asibiti ne? Wayo. Danwa. Ka san ko me fara a can wajen? Ina sane. Mazga ka sha. Ka san haka? Shi ne kuma baka kwace na hannunsa ba za ka taimaken ba. Da jin karfin gwiwa kana nan shi yasa na shige masa. Me yasa baka zo ba to? Me kuma na juya fuska ta can wajen bayan ni da ne tambaya ina ta nan. Kenan haka yana nufin anti ta ce ba ta son fada akan titi? Na fa na faɗin titi.